Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Da sunanka Allah mai rahama da kaiyo arewa. A yau ne zan wasu baituka na 'ya'yan arawa. Da damin basira Allah in yi waƙar arewa. Gaban ilimi in na yi ta samu karɓa arewa. Da kai kunnuwan kowa a arewa Allah ka yi nan azama. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Ya rabbi ƙara salati ga shugaba Mahamudu, shuma gaba na arawa wanda shine mashidu. Kasali da safai auliya na mujahid. Kasar arawa, kasar arawa. Waka wakar arawa ce, waka wakar arawa ce. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Arawa ashe ne mun gama duniya ko ina. Ina goda Allah wanda ya yi ni dan arawa, wanda ya bani dama gani ina ta wakar arawa. Arawa ku saurara ku shi a batun duniya. Yanzu zance ake na arawa duk cikin duniya. Ko ina ba ariyan shi a cikin ƙasar duniya. Tambaya aka yi mai har in ya shigo lafiya. Za a ba shi guri na zama da ruwa cikin lafiya. Sai a ce ya halin ba are mun san akwai tarbiya. Mun yau zama da arawa nan ga garin cikin lafiya. Kai ma ka zauna ba a taɓa ka a yau fa sarki kake. Kuma sai a mai jinjina Allah ya ka lafiya. Kuma sai a mai tarbiya. Ba kofa ya zama sarki shi ba are daban ne yake. To kun ji 'ya'yan are na arewa 'ya'yan are. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Batun gaskiya farawa kai akwai lafiya. Amma fakar ka taɓa su fadan ba'are akwai zuciya. Baurin sarauniya mangu ya sha to dole a yi zuciya. Ba'are fa ba karami a ciki ta fishe kayo tambaya. Aka zama ya yi wasiya ba karami arewar ari. To kun ji shi kan ari na kalumbu ɗan ari. Zuriyar mutanen ari ta cika duniya ko ina. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Ƙasa ko ce karshe to za ka iske arawa. A Najeriya je ka iske arawa. A birnin Kabi can ma za ka iske arawa. Jihar Sokoto can ma za ka iske arawa. Ka zo Kurdula can ma za ka iske arawa. Ƙasar Burkina can ma za ka iske arawa. Ka komo gida Nijar nan ne silar 'yan arewa. A Nijar arawa sun cika duk shahar ko'ina. Ka fara Niyame bakar can da babu arawa. Har ma akwai karce maure gari 'yan arawa. Kashe Tullibiri da ka shiga za ka iske arawa. Ka koma Maradi kar ka yi tambaya ga arawa. A Zandar akwai fa arawa sun game ko'ina. Jihar Agadas kakin ka yi tambaya za ka gan tsage duka ya haɗe kunnuwa. Ka koma Atawa can ma za ka iske arawa. Ka zo nan a Doso ba kowa a nan sai arawa. Kar ka mun gaddama kullu na ce fa ba kulliya ba. Sai mu koma a Duci ka ji uwar mutanen arawa. Duci silar 'yan arewa tushen dukkanin arawa. Mamma uwa gun arawa dogon dutse tushen arawa. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Dogon dutse tushen arawa. Arawa a yau sun gama duniya ko ina. Dogon dutse tushen arawa.
yawa mai sauraro, koyo kana tare da Muhammadu Muktar Usman Matankari roke da wannan wakar ta arewa. Wannan wakar ita ce ta shidda a cikin waƙoƙin arewa. Dan neman ƙarin bayani kana iya ka kira mu akan wannan lamba 88 92 83 26 ko kuma 91 61 95 03 a huta lafiya. Amin summa amin.